akan abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ya bar abin da yake ya kashe saboda wannan ya isa yan bid'a da makamantansu su gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mu ahli sunna. An fahimci wannan kadai ya isa ya zama kyakkyawan sako. Muna fatan Allah ta'ala ya albarkace mu baki ɗaya. Sannan na biyu, maudu'in da aka bani tattauna, malam ya riga ya gama magana ko ya gama bayani a kansa, illa an ce in yi tsokaci akan wai ya tabbata ko bai tabbata ba. To kuma a minti 20, wanda duk ya san yanda ake gane ya tabbata ko bai tabbata ba a cikin minti 20 ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma za mu ishara insha Allah. Abu da ya kamata mu fahimta, Sheikh Malam Lawal Triumph da ya ɗauko wannan mas'ala, ya ɗauko wannan yake tattauna ta, akwai abin da ya kamata mu fahimta a cikin tattaunawa. Magana yake yi akan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ba za a ga ahli sunna matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi da bai yadda ya wani abu ba sai ya ji yaya manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yawan faɗan da wasu mu suke yi da mu akan kafewa da muke ne kai da fata sai an yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ce sai an yi irin salatin da sun ce akwai wata